Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da sake kasancewa da ku a cikin channel din namu ta Jabeery TV. To gaba ɗayan ku ahlan bikum bi hudurukum ila hadhihi alqana'atina amma aqul ila madinati qana'atina allati na'ati fiha bi ashiya'in min al-ulum at-taqniyya. To da haka ina muku fatan alkhairi gaba ɗayan ku da fatan kuna cikin koshin lafiya. Kamar yadda kuka gani a rubuce a cikin sunan bidiyon shine da zaka yi verify na account ɗinka na Facebook. Ok, to kafin mu danguma ni da ku gaba ɗayan mu faɗa zuwa cikin bidiyon, kai tsaye zan jira ka danna mana alama ta subscribe idan baka danna ba, domin ta haka ne zaka dinga samun dukkanin wasu bidiyo da muke ɗorawa a cikin channel ɗin namu wato ta Jabeery TV. Don haka mu shiga zuwa cikin bidiyon. Ok, marhaban bikum bi hudurikum ila tilkal video. Ok, to kai tsaye kamar yadda na faɗa muku yanda zaka verify na account ɗinka na Facebook. Misali zaka ga mutanen mu sukan ɗauka cewa iya manya-manyan mutane ne za a iya musu verify. Idan aka ce verify shine wannan ɗan ɗigo kamar haka da kuke gani a gaban sunan mutum, ko in ce a gaban sunan page na Facebook ko kuma na Instagram ko na Twitter ko na dukkan wani application da ka sani ana amfani da shi. Misali kamar website, YouTube channel ko kuma dai duka sauran abubuwa. Dukkanin su zaka iya gani an sa wannan, to dukkanin wannan alama da kaga an sa yana nufin an yi verify na wannan account din. To za ga mu kuma mutane sukan yi zaton cewa ai iya wanda suke mawaka ko kuma yan siyasa ko kuma manyan mutane yan fina-finai su ne kaɗai ake iya yin wa account din su wannan wato ainihin verify din. Ok, to wannan kalma ana kiranta da blue badge. Misali dukkanin wani account da ya cika account ya tara mutane da yawa akan iya verify din sa, kaga an sa masa wannan alama din. To za ga peji babba ya girma a cikin wato Facebook misali, to amma kuma za ka ga sakamakon mutane ba sa yin verify ɗinsa, za ka ga mutane mutum 10,000, 20,000, 100,000 haka, to amma za ka ga ba shi da wannan alama ta verify ɗin. To wannan shine yana nufin cewa mutane ba su sanya za a yi su dinga yin verify na account ɗinsu na Facebook ko kuma profile ɗinsu na Facebook ba, domin za ka ga wani friend ɗinsa ma sun cika a Facebook, sannan da zarar ya yi posting za ka ga like da yawa, to amma kuma idan ka duba za ka ga ba a verify na account ɗin ba. Hakan ya samu asali ne sakamakon mutanen mu ba su san ta yaya za a yi su dinga yin verify na account ɗinsu na Facebook. A yayin da na duba mutane na ga ta yanda za a yi, misali ta yanda mutane za su na amfani da shi wajen ganin yanda za su yi verify ɗin, sai ne sacin a YouTube sai na ga duka yawanci 'yan China ne, misali 'yan India ne suka fi yawan bidiyo a kai suka nuna yanda za ka yi. To za ka ga wani kuma ba zai iya gane me suke nufi ba sakamakon ba yaran mu ɗaya da su ba. Haka ne ta sa na ga ya dace mu kawo muku shi waɗanda suke kasancewa da mu a cikin wannan channel tamu ta Jabeery TV, domin kada ya zama na cewa ana yin abubuwa ba tare da ku ba. Don haka kai tsaye kafin mu je ga fara wannan abun din, yana da kyau a ce ka nemi asalin application na Facebook, misali wannan wanda ba light ba. Idan ka nemi light ba zai baka yanda kake bukata ba, amma ka nemi asalin Facebook kamar haka wannan da kuke gani, sai mu bude shi kamar haka. Yana da kyau a ce ka tsaya ka kalli bidiyon har ƙarshe domin zai matukar amfana da kai. Zaka iya wa account ɗinka sannan kuma zaka iya wani cikin sauki ba tare da ka sha wahala ba. Ok, to kai tsaye da zarar ka bude account ɗinka na Facebook, kai tsaye sai ka taɓa wannan alama ta ɗigo guda uku da suke gani a nan haka, sai mu bude shi kamar haka da kuke gani. Ok, to a yanda ya kawo mana wannan waje sai mu tafi zuwa wajen da aka sa wato ainihin sai mu tafi ƙasa, mu tafi wajen da aka sa health and sport, sai mu taɓa shi kamar haka. To a yanda muka taɓa shi ya kawo mana wannan fuska kamar haka da kuke gani, sai mu zo wannan waje da aka sa health center, sai mu taɓa shi ma kamar haka. Ok, to kai tsaye za mu ɗan jira shi zai ɗan yi sacin ya kawo mana fuska kamar haka da kuke gani. Ok, to kai tsaye zai kawo mana wannan fuska kamar haka da kuke gani, ga wata alama ta search box, sai mu taɓa ta kamar haka wajen yin sacin kenan, sai mu rubuta verification misali a nan wajen kamar haka. Bara ya fita mana da keyboard ɗin. Ok, to anan sai mu rubuta verification kamar haka. Da zarar ka fara rubuta ma za ka ga ya sacin gaba ɗaya ya kawo ma wannan fuska kamar haka da kuke gani, sai mu taɓa wannan ta farko ɗin kamar haka. To daga nan zai kawo ma wannan fuska kamar haka. To wannan zaɓi na farko da kuke gani gashi nan ya kawo mana how to request a verification badge on Facebook. To kai tsaye sai mu taɓa shi kamar haka da kuke gani. Ok, to kai tsaye zai kawo ka wannan fuska ana haka da kuke gani, sai ka jawo kamar ƙasa. Ga wani waje da aka sa pull out this form, sai ka taɓa wannan wajen kamar haka da kake gani, sai mu taɓa shi sai mu ɗan jira shi ma ya buɗe kamar haka. Ok, da zarar mun ɗan jira shi kaɗan zai kawo mana wannan fuska kamar haka. To yanzu a nan wajen
nan ya sa mana page, ƙasa kuma ya sa mana profile. Idan pejin ka na Facebook kake so ka yi, misali waɗanda suke da page a Facebook, to sai ka taɓa wajen page. Idan kuma profile ne, sai ka taɓa profile. To mu za mu gwada da profile ɗin kai tsaye kamar haka, sai mu taɓa profile a nan wajen. Nan zai ce ma ka sa URL ɗinka na wato ainihin Facebook ɗin. Ok, to amma ya zama da cewa tun kafin ka fara ka yi kwafi na link ɗin profile ɗin naka na Facebook ɗin misali, sai ka zo ka yi pasting ɗinsa a nan kamar haka. Ok, to kai tsaye ga link ɗinmu nan kamar yadda kuke gani, gashi mun yi pasting ɗinsa a nan wajen. Sai mu jawo zuwa ƙasa kamar wannan haka. Nan gashi an sa document type, sai ka taɓa shi kamar haka. To ya zama wajibi a gare ka ka mallaki ɗaya daga cikin wani password naka, misali ko ID card misali. Akwai passport, akwai national ID card, akwai test filling, akwai recent unity bill, menene dai, akwai driving license. To dole sai ka mallaki ɗaya daga ciki. To amma yawanci za ka ga mun fi amfani da national ID card, saboda shine yanzu muke da shi misali. To ma za mu yi da national ID card, sai mu taɓa shi kamar haka da kuke gani a nan wajen. Ok, to gashi mun zaɓi national ID card. To anan za su ce ka sa hoton wannan national ID card ɗin, sai mu taɓa shi kamar haka. Anan idan ka taɓa zai kawo ma cikin hotunan ka misali, sai ka je ka zaɓo yanda wato ainihin wannan hoton naka na national ID card ɗin yake misali kamar haka. Ok, to kai tsaye ga national ID card ɗinmu a nan, kai tsaye sai mu taɓa shi kamar haka da kuke gani. To gashi ya hau, ya ma sa mana shi gashi nan kun ga smonial.jpg ɗin misali kai tsaye. Sai mu jawo mu zuwa ƙasa, nan gashi wajen da aka sa category, sai mu taɓa shi kamar haka. To dole shi ma sai ka zaɓi ɗaya a ciki. Ok, ga entertainment, ga sport, ga government and the policy, politics, akwai ma music, ga fashion. To kai tsaye sai mu zaɓi digital creator and blogger, saboda muna abin da ya shafi technology ne. Sai mu taɓa nan wajen. To nan sai aka sa country region. To sai mu taɓa wannan, sai mu sa Nigeria a nan haka, Nigeria. To kai tsaye gashi nan ta fito mana a nan wajen, sai mu taɓa. Ok, to kai tsaye anan za ka ga ya baka wasu option a nan wajen kamar haka da kuke gani. Nan za ka iya kwafo dukkanin wani link. Idan kana da account a Twitter, a Instagram, a ina ne, za ka iya kwafo link ɗin, sai ka sa ɗaya anan, ɗaya anan, ɗaya anan, duka sai ka sa su. Daga nan sai ka zo wajen da aka sa verified page, ko kuma ka sanya save ɗin na misali. To amma sai ka taɓa wajen verified page and the profile, sai ka taɓa wajen kamar haka. To daga nan za ka ga ya koma da kai baya, yana sacin kamar haka da kuke gani. To kai tsaye zai kawo ma wannan rubutu kamar haka, za ka iya tsayawa ka karanta ka ga me suke faɗa ma. To amma za ka ga idan waɗanda misali kana da account ɗin wanda ya kai da yake da mutane da yawa, to kuma ya zai mana cewa kullum kana yin posting, kullum sai ka yi posting misali. To dukkanin wanda yake da irin wannan, za ka ga to da zarar ya nemi a sa masa a wannan verified ɗin, a lokacin za ka ga sun bashi lokaci sun sa masa wannan ɗigo da kuke gani. To amma idan ya zama na cewa sai ka daɗe baka yin posting a ciki, to za su ce ka jira nan da bayan wata ɗaya sai ka sake gwadawa. To amma idan ya zama na cewa kana yin posting sosai kullum misali, to kana gwada yin verifying ɗin, za ka ga ya karɓu, sun ma verifying ɗinsa. Ok, to kada ku manta wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Ku danna alama ta like, sannan ku danna alama ta subscribe ga wanda bai yi subscribe ba, domin kasancewa da mu a cikin channel ɗin. Kada ku manta, da fatan za ku je kowa yau account ɗinsa domin ya zama ya verifying ɗinsa kenan. Ok, to kai tsaye a nan bidiyon